أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. yan gwana 'yan Najeriya da suke wannan ƙasa tamu Najeriya da ma waɗanda suke ƙasashen duniya, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka gani da ni da ɗan uwana Peter Obi ga shi mun shiga cikin wannan jama'iyya ta NDC ya albarka, tare da duka magoya baya da suke wannan ƙasa da duka masoya. Ana nake kira ga dukkanin al'umma wanda suke masoya da magoya baya da su yi rijista da wannan jama'iyya tamu ta NDC ba tare da bata lokaci ba. Kamar yadda aka sani, ranar 6 ga wata in Allah ya kai mu, wannan jama'iyya da sauran jama'iyyu duka za su shigar da rijistocinsu, wanda sunansa yake kan rijista shi ne zai iya shiga zaɓe a wannan jama'iyya kamar inda yake a cikin tsarin dokokin zaɓe da aka yi na wannan shekarar zaɓe a wannan ƙasa. Sau da haka na kira ga al'umma ga baki ɗaya, musamman wanda suke son shiga wannan zaɓe, da su tabbatar da sun yi rijista daga wannan rana zuwa 26 ga wannan wata domin cika ka'idoji. Ina so in jawo hankalin al'umma, musamman masu son ci gaba a wannan ƙasa, masu son kawo canji na alheri a ɓangaren zaman lafiya da ɓangaren ilimi da samawa matasa aiki da biyan abubuwa na more rayuwa a wannan ƙasa tamu, da su tabbatar da cewa sun shiga wannan runduna mai son kawo canjin da zai amfani al'umma, musamman wanda suke mabukata da sauran marasa ƙarfi talakawa a wannan ƙasa tamu. Jama'a assalamu alaikum.